fassara. Domin kallon fasararrun fina-finan Algaita Top Studio a harshen Hausa, saye, sauraron waƙoƙi, saukewa, gayyatar fasihan kamfanin, samun ƙarin bayanai da sauransu a yanar gizo, sai ku tuntuɓa adireshin yanar gizo kamar haka: www.algaitatopstudio.com. Waalaikum salam. Nana. Waalaikum. Ayo. Dia nak taganin video ka. Aina. Assalamu alaikum Sulai. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ban ji ba? Kar ne me?
Ok, to shi kenan a ina? A can wajen masu kekuna nan. Masu kekuna? Ok, can wajen wannan ɗinkun nan? Wajen kusa da sabula ba? Inda kake tsaya wannan? Eh. To ba matsala, zan zo ma da shi da kuɗin. Ba matsala hakan. Allah bana ke ka. Ba zai wuce 200 ko 250 mun gashi. Ka je ka kalin shagon mai bulo. Mai bulo. Mai bulo. Shagon medicine na can wajen gidan mun matsan nan da can na wajen hanyar nan. Inda yi bai an sai da kayan ajabutuka wato. Ka je shagon nashi ka ce baka maganin tari na yarinya karama na kawai ka ce maganin tari na yara, maganin tari na yara ta kai shekara uku kawai ka bada kawai maganin tari na yara kawai ta kai shekara 5 kawai ka bada haka ka ji ba maganin tari na yara ta kai shekara 5 shin kawo ma a'a sai ka kai mata kaji kada da maganin tari fa mai kyau ba ka ce mar jini ne mai karfi ina ma magana kana ji hankali kana waje